koma su kallon mu a gurguje da fatan an kwana lafiya dai an wuni lafiya to ga shi dai Allah ya kama filin wasa da kwan jahar Katsina ga wasa nan yanzu ya hadu tsakanin abban agege da kuma bahagwan jamilin bangi da dai shi ma shekaran je ya zo kwanan jahar na Katsina mai jawulan tuna gagale na ya ba shi banga kabu jawani babarin amana toro yanzu ina yi maka kuka ba kukan tuba ba na fura ba dan auduga da gulu na dan ana shashagon mafara da zaune ta ga gari ba ta ga gari ci ga mai kwaza bolo kwaza shi ya ka tunu da ba ma bale to masu kallon mu ga wasa nan kuma yanzu ya hadu again tsakanin Pastor Mai Takwasara da kuma Shagon Dragon mai gashin aka shine Pastor Mai Takwasara daga bangaren wato Gurumada shi kuma wato mara gashin aka shine Shagon Dragon daga bangaren wato Dogon sarkan gurba da ke.
masu kallon mu shagon ta yake nan wanda ka kuma ta wannan dan wasa a wannan gida a wannan karkashin wannan kungiya ya koma shagon taye da bangaren gurma da yake dukkan suka saye shi a ga bangaren jahar Katsina ya koma wato shagon taye gashi kuma Allah ya kara dawo da shi birnin dukkan jahar Katsina gashi na a gaban sarkin yakin mawakan dan bangar gajiya wasan da ya koma rago rago tsakanin dogon sarkin gurma da kuma shagon taye gargajiyan ne ya dauko kidan ƴan magen kudu masu kallon mu to masu kallon mu ƴan magen kudin kenan ga mai gidan sanan ya kirawo shi masu kallon mu yana lika masa kudi wato Alhaji Mannar dan Galadima masu kallon mu ƴan magen kudu masu kallon mu Alhaji Nasiru Wambo din kenan yazo yake likawa ƴan magen kudin kudi masu kallon mu masu kallon mu ga dogon mesin ga ƴan magen to masu kallon mu wallahi bahagon mai takwasara aka dauko kidansa shi ma gashi nan ya fito filin daga masu kallon mu gashi nan ya daga hannun shi masu kallon mu ga ƴan magen kudin nan ya zo ya yi gaisuwa gurin bahagon mai takwasara to
kuma masu kallon mu ba hagwan dai mai tafasaran kenan ce ya faro daga sama ya yi kasa ga dogon mai tafasaran ga kuma dogon to ga cinan dogon mai ya cire rigar shi shi ma ba hagwan mai tafasaran ya cire rigar shi ma Toma su kallon mu ga dai ba hagwan mai tafasaran ga dogon nesa an yi alwashi a kanka ta kada dogon nesa yau muna ne kuma dan Allah ba ban ban dubu dari muna da halko ko na rabar ku ban ban dubu dari da hamsin ka shirya shi ma ya shirya ban ban na nara dubu dari da hamsin ba dan Allah ba dubu dari da hamsin To masu kallon mu naira 150 tsakanin bahagwan mai tafasara da kuma dogon mesin masu kallon mu Ina da mutum kai alwashi ka cika baki ga bakin karen ya sauka Eh wala ku bane ka ga da abuwa sarki ka da dan mutum ya kare fari ya tulo yana hana Silaka ka ci ba shi gaban ka biya gaban ne su kai a da shi gaban ka sauke to ga da mutum shi ya kunta tu wani sai kuma mu sai to masu kallon mu kun dai ji abinda ciyaman Alhaji Aminu na san ya fada kan bahu magana gidan nan hai da hadin nan pastor kana shagari to masu kallon mu ba hagwan mai tafasaran kenan ya kalli arewatawa suke daga mai hannu su ba masu kallon mu masu kallon mu nan kuma Silaka ne dan Najeriya shi ma aka dauko kidan sa ya fito gashi nan ya taho to masu kallon mu ga kuma dan bacci dogon indanan shi ma an dauko wakarsa ga ciyaman Aminu Nasta nan ya tafi da shi yi gurin ba hagwan mai tafasara ya ce mai wato akwai kisa bi kansa to masu kallon mu gashi nan ya daga mai biyu ya ce ya dauka ko masu kallon mu kai abin nan yana nema ya rukume da fada a'a tsakanin kidan dogon inda dan bucin da kuma ba hagwan mai tafasaran shi ma an so ya zama rigima ba ga kuma dan buci dogon indan nan yana kokarin ya daura hannunsa sakamakon wannan abu da aka yi ga dogon Messi ga kuma Silakan dan Najeriya a gefen su masu kallon mu nan Allah raba ba wannan sai bane turin da yayi in ma ya gama ne ya gama ne da gama ne ko ya gama na tsira amma zuwa banka da gaba ya in ni wani mai cewa wallahi ko an kamar da Allah ba an da kowa ya yi da wannan abin da kuma ne dan kawai Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam dan mutum ki kuma da zuwa ka yi dan mai zuwa ka yi to masu kallon ya yi da wannan abin ya yi a cikin rawa ayan ya wura Allah to gashi nan dai dukan su kowa yayi magana ya junan su masu kallon mu masu kallon mu mawaki ne ba hagwan na madan kenan shi ma gashi nan za su fafata wannan wasa da shi da ba hagwan alukan sila gashi nan ya sa beza a jikin shi to masu kallon mu nan kuma ba hagwan alukan sila ne gashi nan yana kewaye filin masu kallon sakamakon fafatawa
Again, masu kallon mu ba hagwan alikan silai masu kallon mu sarkin yakin mawakan dan bangargajiya kenan ya kirawo waka kowa masu kallon mu ga wannan wasa nan an take an raba rana tsakanin bahagwan alikan sula da wato to ga dai wannan wasa nan masu kallon abuwan alikan sula shine wato wallahi ba abuwan alikan sula ya yi wani gauran tashi amma dai bai samu na wake ne shagon madan ba muna nan karfe uku wala hawla wala quwwata illa billah la ilaha illa allah muhammadar rasulullah sallallahu alaihi wasallam ba abuwan shagon madan ba abuwan alikan sula kallamu wallahi gidan yayi shiru ba ka jin murya kowa sai chairman Aminu Nastar to masu kallamu turmi biyu kenan aka dawo wannan wasa tsakanin nawa gini shagon madan da kuma bahagwan alikan sula ga dai dare yayi amma al'umma sun tsaya su ga yadda wannan wasa zai kasance ana dauki ba dadi ga dan
الكنسلان يا حلقة واتو نوى يري شاوان مادام ما سو كلم فاما عبد سنودة فاما بدلة دخي دبائي نكن دقنا مجندون يا قبانك دقلبي قوية مايي كاشا مولو نتمجي إلي حكين دكلم نولا فلا أكما كغاوة yo baba da kaga asabi nan kada arabu ta fare mallan baka san alkane an ajali ba san dadi ba shi da mutuwa ke da kina kai da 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 kuma ya koma hauri da fama ya koma alewa ya aja kaya kuma ya koma gabal da ba wani sarki tare da kuma ke dana na dan ana ce ba wani sarki gabal da yamma da mada hauni kudu da arewa kwata ci zaci ya hakin dambe ce jagon bakure shagon mafala kai jama'a duwan da bai ga dambin shago bada da sauran kallo mutun dai yana da aiki baya ya dai daga duniya kamar bai zo ba kamar dai zuwan kare ga aboki ko ya kaura baya sun kai kallo da wani shago